sai na aure ta. Assalamu alaikum yan uwa masoya da abokan arziki masu kallon wannan shirin namu mai suna sai na aure ta. Za mu je muku hutu na wannan wata mai albarka wato watan Ramadan. Bayan sallah da sati biyu insha Allah za mu dawo muku da wannan shahararren shirin da muke muku mai suna sai na aure ta. Ku ci gaba da bibiyar mu akan YouTube mai suna Usama Senior Gumi insha Allah. Kada ku manta, bayan sallah za mu dawo season 2 a inda muka tsaya kuma anan za mu tashi. Da farko suna na Abba N Magaji wanda kuka fi sani da Wakaye a cikin shirin sai na aure ta. Alhamdulillah masoya muna masu farin cikin sanar da ku za mu yi wasan sallah dan Allah ya soya da rana ɗaya ga sallah Allah ya soya za mu muku wasa a nan makarantar Aliyu Isa Murray Primary School dan Allah ya soya za mu muku wannan wasar da ubangiji Allah masoya muna son ga Allah kowa ya kasance ya je wannan wurin domin mu je mu wannan wasa Allah ya soya da za mu fara wasan ne da karfe 3 a nan garin Gumi Local Government Zamfara State a makarantar Aliyu Isa Murray Primary School don Allah masoya kar ku manta wanda duk Allah ya ba iko zuwa muna gaita shi dan Allah ya soya da